Oya bismillah. Mun zo an kira mu tulumbu to ya tulumba tsiya. Ya kira mu ya ce mu zo ya yi tallafi bai so zanga-zanga. Ya mana bai so zanga-zanga. Ya taimaki talakokin shi da yaya. Tun da asuba ka zo ka zuba mu ba ruwa ba abinci direbobi ba kudin mota. Mu kuma abin da aka mu an ban ma walakance. Ga maza ga matanmu mun ba an ban mu. To mu yanzu nan mulki Najeriya ba mu da shugaban kasa. Najeriya ba mu da wani kowa. Dama taron akan me aka yi shi? Taron nan akan na tallafa abin mata ne da abinci. Akan ana tosaya mana. Ba so zanga-zanga taimaka Najeriya an yin wayewa. To an zo an ci kasuwa da mu. To yanzu ku kun yarda da za ku yi zanga-zanga ne ko kun ba? Zanga-zanga ba bashi. Iyakar menene